Assalamu alaikum, barkanku da zuwa tasha tamu ta Kaitaonline Tech, a inda muke kawo muku da abubuwan ci gaba ta fannin technology tare da online businesses. Idan wannan shine farkon zuwan kan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing sannan ka danna alamar karora domin samun bidiyon mu da zarar mun dora a koda yaushe. A wannan platform din da kuke gani mai suna like video push, wato a ce kaman wata 4 da suka wuce mun yi bidiyo akan wani application ko kuma in ce platform mai suna Inks video push. Wanda Inks video push a gaskiya na san cewa duk waɗanda suka yi depositing a lokacin da muka yi bidiyo, na san cewa kowa ya riga ya mai da kuɗin shi ya ci riba, so alhamdulillah dama haka muke so, saboda platform din yayi akalla kimanin wata 4 ana amfani da shi. To wannan ma exactly irin wannan Inks video push din ne, sai dai shi wannan ana depositing din $40 ne, wanda shi kuma wancan an yi depositing din kusan $100 ne kafin ka fara yin tax. So wannan shi kuma ana depositing $40 ne daga yanzu zuwa 20 ga wata, wanda 20 ga wata zai koma shi ma depositing din $100. So don haka nake so in nuna muku cewa wannan platform din, da farko dai ni ban ce mutum dole sai ya yi depositing ba, sannan kuma ban ce mutum kada ya depositing ba. Dan haka saboda wasu suna bin mu online suna cewa mu muka sa su suka je suka sa abu da sauransu. So wannan harka ce ta kasuwanci, idan kaga zaka iya kai zaka iya kai, idan kaga ba zaka iya kai ba kuma ka tsama hannunka daga ciki ba tare da ka zo kai ba kuma mu kana bin mu kana cewa mu ne muka sa kai. Dan haka mu ma kuɗin muke sawa idan muka tashi zamu yi deposit ne, to amma dai bai kamata mu shiru bane ba. Yana da kyau mu nuna ma yan uwa tunda abin da muke kenan, duk wanda ya ga zai iya yi, wanda kuma ba zai iya yi ba shikenan. So wannan platform din shi wannan platform din, so abin da zaka yi domin ka registration kai tsaye kawai zaka shiga cikin Telegram channel namu. Kana shiga cikin Telegram channel namu muna da link da muka aje, kai tsaye kawai zaka shiga haka. So da ka shigo nan wurin zaka zo daidai inda link din yake, alal misali so zaka taba wannan link din, gashi nan wurin wannan link din zaka taba shi. So da ka taba shi kamar haka zai bude maka kamar yanda zai je bude mu yanzu. So da zaran ya bude kawai abin da zaka yi anan sai ka taho nan kasa gaba daya, da ka zo nan kasa kawai sai ka taba wannan wurin sign up. So kana taba sign up kamar haka zai bude maka nan wurin haka. So idan ya bude maka akwai abubuwan da nake so in nuna muku. Wannan wato wannan numeric password din da ke nan wurin ka tabbatar da ka rubuta nambobin da ba za ka iya mantawa ba, saboda idan ka je sanya wallet address ɗinka dole sai ka sanya wannan nambobin sannan zai iya yi amfani. So nan wurin kawai zaka sanya number waya ka ne, alal misali in sanya number waya ta kamar haka. A ce wannan ita ce number waya ta, haka na gama sa number waya ta. Nan wurin ka zaɓi wasu password waɗanda ka tabbatar da cewa ba za ka iya mantawa ba, kamar in ce 1 2 3 4. Kun ga cewa to na san cewa ba zan mance wannan ba. So nan wurin sai ka zo ka sanya password. Idan zaka sa password nan ya kasance irin kamar a ce kaita alal misali haka 1 2 3, saboda ana so ka sanya suna ne da number. So kaga haka zaka sa nan ma sai ka ƙara sa shi haka. So da zaran kai wannan kawai register zaka danna, kana dan register insha Allah kawai zaka ga registration ɗinka yayi ba tare da wani bata lokaci ba. So da zaran ya registration kuma sai ka ci gaba da kallon sauran ci gaban da ke akwai cikin bidiyon nan. So mun gode. Alal misali idan ka zo kai registration da farko za su baka $3, wanda wannan $3 din kyauta za a baka, wanda za ka rinka tax na BIP 0. So idan ka taɓa wurin membership za ka ga cewa akwai BIP gashi nan tun daga BIP 0 1 2 3 4 5 har 6 har 7. To amma dai a akalla dama dai wanda dai mutanen mu za su iya yi akalla dama guda biyu ne, ko dai kai BIP 2 ko kuma kai BIP 1. So wannan shi dai na san cewa mutanen mu za su iya su dan sanya kuɗi daidai tunda ba da yawa bane ba. So a yanzu dai BIP 1 yana akan $40 ne, wanda kuma BIP 2 shi kuma ina tunanin yana akan ko $100 ne. Bari mu duba shi yanzu mu gani. So BIP 2 akan nawa yake shi kuma, sannan duka kowane akan nawa yake. So a kowane daidai wanda ka san zaka iya yi kawai kai tsaye zaka iya kai shi, saboda wannan sabon platform ɗin ba tare da wani bata lokaci ba. So bari mu duba mu gani wato shi kowane BIP din nawa yake domin kowa ya gani. So kamar yadda kuke gani a nan wurin za ka ga cewa BIP 1 shi yana akan $40 ne, BIP 2 yana $100, BIP 3 kuma yana $230, wanda wannan kowane kai akwai rebate da ka rinka samu, wanda kuma kowa ya san yadda muka yi Inks video push. So shi ma wannan exactly irin yadda Inks video push yake shi ma haka yake. So yanzu alal misali ka zo kai wannan kai an baka $3, kana so kuma kai tax ɗinka na free wanda aka baka. Idan ka zo ka taɓa wannan wurin tax zai nuna maka kamar alal misali irin haka zaka taɓa kai wurin BIP 0, saboda ni na riga na sanya $40 na yi upgrading to BIP 1. So idan yana maka BIP 0 kawai abin da zaka yi anan sai ka taɓa wannan receipt ɗin. Idan ka taɓa wurin wannan receipt ɗin kawai, so alal misali in taɓa receipt haka za ku ga cima ya ce man get successful. So idan ya ce wannan get successful din,
kawai abin da zan yi a nan wurin sai in zo in taba wannan wurin a inda aka rubuta ma abin din bidiyo. So kafin nan wurin, kafin ka zo nan akwai nan wurin baya za ka gani a nan za ka zaɓa a da wani kake so kai amfani, shin da Facebook ko da TikTok. So dama ni na riga na danna akan Facebook nake so in yi amfani da shi. So alal misali kawai na da riga na dama na ɗauki wancan, so kawai ka taɓa wannan wurin inda ga an sa maka bidiyo ɗin nan da ka taɓa shi kamar haka. Kana taɓa shi in dai dama ka sanya Facebook da account ɗinka ko Lite ko wani abun nan, kawai zai kai ka direct to Facebook. Idan ka direct to Facebook za ka ɗan kalli wannan abun haka, ko kuma a ce kawai da ya buɗe kana iya koma baya. So yanzu kawai muna iya kawai mu dawo mu minimizing mu koma baya, za ka ganin wurin ya sanya min submit, kawai za ka ga ya sa maka submit nan wurin. So kawai sai ka danna haka submit, da ka danna submit shikenan za ka kyale shi zai je nan under review sannan ya finish. Idan ya yi failing kuma zai sa maka nan invalid, wato ya yi failing kenan. Amma mostly za ka ga cewa lafiya lau yana gamawa lafiya lau, kuma za su sanya maka rebate ɗinka bayan komai da komai yayi. So wannan kenan. So alal misali shi ma din kai BIP1, kawai zaka zo ka taba wurin tax din nan. Idan ka taba wurin tax zaka zo kawai ka taba wannan wurin BIP1 alal misali kamar haka. So da ka taba shi BIP1 kamar haka, kai tsaye shi ma sai ka zo ka taba wannan wurin receipt a alal misali kamar haka. Zaka taba receipt saboda zaka yi tax uku ne kawai. So yanzu sun ce man tax dina ya kare saboda na riga na yi tax guda uku. So yanzu kun ga cewa ni na yi tax guda uku ne. So yanzu kai tsaye a nan wurin shikenan tax ɗina ne ya kare. Amma dai kamar yadda muka yi wancan na BIP0 din, shi ma BIP1 in kai recharging abin da zaka yi kenan. So yanzu ya zaka kai recharging? Allah misali kana so kai recharging, kawai zaka taba wannan wurin da ga rubuta maka recharge, sai ka taba shi kamar haka. Idan ka taba shi kamar haka zaka dauki wannan wallet address din, gashi nan kawai zaka copy, ka tabbatar da wato dala din da zaka turo TRC20 ce. Sannan kuma minimum deposit wato na BIP1 shine $40. So kaga in ka tabbatar da cewa deposit din da zaka yi ya kasance TRC20 ce, ko daga Binance ko daga Roko ko daga Trust Wallet ko daga ina zaka turo ta ya kasance TRC20 ce. So da ka turo ta insha Allah kawai abin da zaka yi sai ka koma baya, saboda in da depositing record nawa. So kun ga cewa depositing record nawa gashi nan dama dazu ni ma $40 ne na sanya wato BIP1 nayi. So kawai na koma baya. So da ka dawo baya zaka ga a wannan wurin zaka ga cewa $40 ɗinka ta yi. So zai nuna maka $43 har da dala ɗinka na kyauta da aka baka. So wannan kenan. So da kayi wannan kawai sai ka zo kuma ka taba wurin member. Da ka zo wurin member a nan wurin zaka ga BIP1, saboda ni yanzu ya riga nayi shi yasa ina mun BIP2. So kai kuma kawai zaka taba wannan wurin inda ga an rubuta maka void a wurin BIP1 kenan, nan zaka ga BIP1 kawai sai ka taba void din nan. Da ka taba kawai zai ƙara kawo ka wani wuri, zai danna maka ka danna purchase, kana danna buy shikenan kawai zaka ga maka upgrading to BIP1 kamar yanda ya nan wurin. So da ya maka wannan kawai sai ka dawo ka dafa wurin tax din nan. In ka taba wurin tax kawai ka danna receive dama guda uku ne kawai. Duk guda ɗaya za a baka 1.32 dala, wanda kaga 1.32 dala times 3. So kaga zaka yi calculation din shi zai kama ka kusan akalla kusan 3.90 something dala kowace rana. Sannan kuma minimum withdrawal wato $3 ne minimum withdrawal. So kai tsaye kawai zaka dan dawo nan wurin order. So in ka taba wannan wurin kuma zaka dawo nan, idan kana so kai withdrawal kawai zaka taba wannan wurin ne, zaka ga cewa gashi nan withdraw, sai ka taba shi kamar haka. So da ka taba shi kamar haka za ku ga cewa yanzu ni ina da 4.32 dala, wanda idan ina so in yi withdrawal kawai zan sanya nan wurin, zan sanya amount din da nake so in yi withdrawal, sai kawai in danna withdraw now. To idan na withdraw now zai ce min in je in yi adin din wallet address ita wacce nake so in cire. So a shawarce ka je ka samu wallet address ko dai ta Binance ko Trust Wallet wanda yake TRC20. So kafin nan wurin kawai ya kamata sai ka zo ka taba wannan wurin, gashi nan wurin personal information. In ka taba shi kamar haka, so da ka taba shi kan zaka ga nan dan details ɗinka ne, ka duba ka tabbatar da komai da komai yayi daidai. So akalla abin da zaka yi a nan wurin, so kai tsaye da ka danna wannan zai baka damar ka sanya withdrawal record ɗinka, ko kuma in ce withdrawal address da kake so ka sanya. So anan wurin zaka ga akwai wani nan wurin mai kamar settings, zaka dan taba shi kamar haka. So idan ka taba shi anan zaka yi adin din duka abunan ɗinka, withdrawal abunan ɗinka. Anan zaka dauko TRC20 wallet address ka sanya. Nan wurin kuma akwai wajen registration na farko wani code wanda kuka ga cewa an sanya shi. Wannan code din shine zaka sanya nan wurin, sannan sai ka dauko TRC20 ɗinka sai ka sanya ta anan ƙasa. So idan ka dawo kuma nan baya za ka ga cewa nan kuma login password ne in kana so ka canja, wannan kuma withdrawal password setting ne in kana so shi ma ka canja, duka dai ga sunan wurin. So wannan haka yake, wanda kuma duk abin da mutum bai gane ba kai tsaye zai iya tambaye mu a cikin Telegram channel namu, wanda insha Allah mu kuma za mu mishi bayani ya daidai gwargwadon yadda mutum zai gane. So idan wannan shine farkon zuwan ka tasha ta mu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alaman karora domin samun bidiyon mu da zarar mun dora. Mun gode. So barkan ku da zuwa tasha ta mu. So kai tsaye